Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A cikin wannan bidiyon za mu gano kurakurai 8 na kuɗi da bai kamata mu tafka a lokacin ƙuruciya ba. Matsalar kuɗi ta zama ruwan dare a cikin al'ummarmu, amma fage ne da ya kamata a tattauna akai-akai kuma a yi karatun shi a aji tun daga matakin farko. Idan kuɗi baya siyan farin ciki, lallai yana ba da matuƙar gudunmuwa. Tabbas mun san Allah ne ke badawa, amma shi ya ce tashi in taimake ka. Tabbas muna buƙatar kuɗi domin a wannan zamanin komi yana ƙara kuɗi. Ka tuna da burinka, mai yiwuwa kuɗi ne ya hana shi cika. Ka nemi kuɗin, ka yi abin da ya dace da kuɗin, abin da zai sa ka ƙara koda taki da zuwa ga burinka. Fuskantar matsalar kuɗi ya saɓa wa cigaban kowa, saboda haka wani fanni ne da ya zama dole a kula da shi domin kada a sha wahala sakamakon rashin bin ka'ida. Shekaru 20 shekaru ne na dogaro da kai, bai kamata ya zama dole sai an dogara da baba da mammu ba. Amma wannan yana iya zama da wahala idan ba ku iya sarrafa kuɗinku ba. Za ku ga a cikin wannan bidiyon yan muɓalle don samun kyakkyawar farawa ta kuɗi a rayuwa, da kuma kurakurai 8 da bai kamata mu yi a lokacin da muka fara samun kuɗi ba don sarrafa kuɗinmu kuma mu more a 'yan shekaru masu zuwa. Amma kafin nan ku tabbatar da kun yi subscribe in tashar. Lamba 1, bata kuɗi don ƙoƙarin nuna kana da kuɗi ba zai yi ba. Ku taɓa tunanin wannan. Yayin da kuke fitowa daga samartaka yana iya zama abin farin ciki kashe duk kuɗinku kan kaya tsadaddi, agogo kalar tsada, waya ƙarshen fitowa da tafi kowace kuɗi, cin abinci a restoran mafi ƙawatarwa. Yanzu da kuke da kuɗi kuna buƙatar kowa ya gani. Abin damuwa shine galibin matasa suna da sauran tafiya kafin su kai ga halin tara kuɗin duk wannan. Yanzu a farkon sana'arsu suna samun albashi sai su rinka damuwa da yadda mutane ke kallon su, sai su rinka jin ba daɗi idan ba su saka kaya tsadaddi ba. Yan kallo ku tunani kada ku ari wannan hanyar. Tare da social media al'amarin ya ƙara ɗaukar hankali. A duk lokacin da kuka kalli wayarku kuna tunanin cewa samari masu irin shekarunku suna rayuwar alatu, shakatawa a dufe, jaka karshen fitowa mafi tsada, takalma karshen tsada. A ƙoƙarin ku ta halin kaka ku rungumi wannan salon za ku ƙare cikin bashi na shekaru da yawa, musamman kada ku kashe fiye da abin da kuke samu. Lamba 2, ƙoƙarin biyo abokai waɗanda suka fi mu kuɗi. Sa'ad da muke tarayya da abokan da suka fi mu kuɗi, wani lokaci za mu iya jin tamkar dole mu sami irin abin da suke da, siyan tufafi masu tsada daidai da su, ko manyan motoci irin nasu, da kuma bin su zuwa tafiye-tafiye a duniya. Yana da muhimmanci mu san iyakokinmu, kuma kada mu ɗauki bashi a ƙoƙarin rayuwa fiye da yadda muke iyawa. Bayan haka nasara da kuɗi suna zuwa a mataki daban-daban na rayuwa ga wasu mutane insha Allah, kuma dole ne ku koyi iya sarrafa kuɗinku idan kuna son rayuwa irin tasu. Lamba 3, kashe albashin shi bugu guda. Yana da matukar farin ciki ka fara samun kuɗinka kafin ma albashin ya shigo zuwa asusun bankinka. Za mu iya tunanin duk morewar da za mu yi da shi. Tsaya kafin ka yi gaggawar zuwa wajen jin daɗi. Ka ɗauki lokaci ka duba abin da ke gudana ga gani. Ga matasan ma'aikata babu abin da ya fi damuwa fiye da rayuwa yau da tunanin gobe. Ba lokacin da kuka fara samun kuɗin shiga na naira miliyan 6 a shekara ba ne za ku ɗauki matakan da suka dace. Da zaran kun fara samun kuɗi, ku ɗauki niyyar sarrafa kuɗinku yadda ya kamata. Dabarar da ta riga ta tabbatar da kimarta ita ce dabarar 50-30-20. A zahiri wannan dabara tana tafiya kamar haka: kashi 50 na kuɗin shigarku, haya, wutar lantarki da sauransu. Kashi 30 na albashinku za ku sadaukar da shi kawai gidan cin abinci, nishaɗi, shopping da sauransu. Kashi 20 kuma yana shiga cikin asusun ajiyar ku kai tsaye. Ta hanyar wannan dabarar za ku sami isassun kuɗi don biyan bukatunku, ku yi nishaɗi duk tare da mallakar kuɗi don zuwa gaba. Ko da a ce ba zai yiwu a yi amfani da dabarar 50-30-20 ba, ya kasance hanya mai kyau don yin tsari a cikin kuɗin shi. Lamba 4, barin gidan iyaye da wuri. Don wasu dalilai masu ban sha'awa, zaunawa tare da iyaye da zaran kun wuce shekaru 18 ya zama kuskure ga kafofin watsa labarai. Wataƙila kawai saboda ku rayu tare da abokanku, wataƙila saboda mutanen yankinku yasa kuke tilastawa kanku barin gida. Kasancewa ta kowane hali babu wani abun da ya tilasta ma ka bar gidanku. Yana cikakkiyar yiwuwa zababawa mai cin gashin kanshi ba tare da samun nasa gida ba. Yawancin lokuta ma niyya ce mafi kyau mai ma'ana zama a ƙarƙashin iyaye na ɗan wasu shekaru. Ku yi tunani da kyau a cikin kasafin kuɗi. Babban kashin kuɗi koyaushe shine haya. Idan kun kasance mataimakin zartarwa na farko, cikin naira 160 da kuke samu kowane wata, dole ne ku cire aƙalla naira 60,000 don zaunawa. Daga wannan wasu cajin za su ƙaru
kamar wutar lantarki ko akwatin intanet. A cikin mafi kyawun yanayi za ku iya ajiye naira 20,000 a gefe. Akasin haka, wanda ke zaune tare da iyayensa yana adana naira 100,000 zuwa naira 120,000 kowane wata, kuma wannan ta hanyar shiga cikin tajin iyali yayin da yake jin daɗin rayuwa mai kyau. Bayan shekaru 3, mataimaki lamba 1 zai iya tara naira 700,000, yayin da lamba 2 zai iya tara naira miliyan 4,320 a cikin asusun bankinsa. Idan ma'aikaci na biyu yana son siyan gida ko ya zagaye duniya ko ma ya yi aure, rashin kuɗi ba zai hana shi ba in Allah ya so. Lamba 5, shirya ritaya. A'a, ba dole bane sai kun shirya. Hakika a cikin 'yan ƙananan shekarunsa ne ya kamata ya fara shirya ritaya. Da zaran kun fara samun kuɗin shiga, ku ware wani ɗan abu zuwa asusun ajiyar kuɗi. A lokacin da kuka ajiye aikinku, za ku sami rayuwa mafi tsari fiye da sauran waɗanda suka yi ritaya. Wani abu mai yiwuwa shine ku saka hannun jari a ayyuka masu dogon zango don samun kuɗin shiga duk wata. Idan kun ba da gida 7 haya, kuɗin shiga zai tallafa muku wajen jin daɗin ritayar ku, kuma ku rinka sauya mota kowane wata. Lamba 6, rashin badawa saboda tsoron rashi. Mutane da yawa masu matsalar kuɗi suna tsoron bada kuɗinsu saboda suna tunanin idan suka bada za su ragu. Kuskure in jiwa. Idan kuka ba wa mabukaci 'yan nerorinku, wannan baya nufin za ku ƙara talauci, sai dai ku ƙara arziki. Tabbas idan kuna da naira 10,000 kuka ba da naira 20 a idaninku, za ta ragu. A'a, ba ta ragu ba, amma dai dalilinku. Ta yaya? Kun san Allah ne ke ci da mu, shi ke ba mu kuɗi na rayuwa kullun da kullun, shekaru da dama. Alhamdulillah. Kawai abin da ya rage shine kalima hanyar da zai rinka baka. Shi baya gajiya, in dai ba yana son ya jarraba ka ba. Kenan kaga kai ma kana bukata, ma'ana idan kuka ba su zai ƙara muku. Wataƙila naira 500 ce ka bada kyauta, dalilin ta sai ka samu ribar 15,000. Shi yasa masu kyauta ba sa talauci. Lamba 7, rashin tsarin rayuwa. Gaskiyar ita ce rayuwa tana cike da ƙalubale masu zuwa kai tsaye, ba koyaushe suke kasancewa masu sauƙin kai ba. Za ku iya rasa aikinku, za ku iya rasa wadda kuka fi so. Wannan jarabawar ba ta zuwa ga kowa. Duk da haka, mafiya yawan mutane suna iya shawo kan lamarin saboda suna da tsarin rayuwa, suna da abubuwan da suke son cimma. Kowace safiya idan suka tashi sai sun samu amfani akan duka abin da suke yi. Da taimakon wanda ya wuce su, suna aiki don cimma burinsu na musamman. Bayan neman yarda Allah, ga wasu mutane zama mamallakin fili kafin su kai shekaru 35 wataƙila shine dalilin yin aiki tukuru. Ga wasu batu ne na bayar da kyakkyawan yanayin rayuwa ga 'ya'yansu. Menene burinku a rayuwa? Idan ba ku da cikakkiyar manufa, ba tabbas bane cewa za ku warke daga gazawar ku. Da zaran ku yi wani abu kun faɗi, sai ku koma zuwa wani abu. Daga wani abu ya zo, sai ku bar wanda kuke yi. Bayan wasu shekaru sai ku tambaye kanku, me ma kuka yi da rayuwar ku? Lamba 8, neman samun komi da wuri. Gina dukiya ta kowane hali tana ɗaukar lokaci. Babu wata fa'ida a gudu ko a damu saboda bashi. Ku kwantar da hankalinku, ba ku buƙatar siyan gida yanzu ko samun irin aikin da kuke so cikin wata 6. Bayan haka har yanzu kuna cikin tsakiyar shekarun gyaran gobar ku. In kun so wannan bidiyo, nagode. Ku yi like, ku yi share, musamman kar ku manta ku yi subscribe in tashar. Sai mun haɗu zuwa bidiyon mu ta gaba.